wayo a samu a ɗauke ta ta tafi ana kamar mace ɗan jarida wai aka ce za a turo mace ɗabare ya kai ne aka turo mace ƙwarar nasu rabar ta ne ai kawai shi ne ta koye ta zan ma da wata Kwarai shi ne magana. Shi ne wayewa ba. Ai sa wannan shi wanda ban bari ba.